zai burge to wannan zan baka yanzu har ka mutu ne in dai kana shan shi har ka mutu ko in ka sha har ka mutu. Inda ina so in yi kuɗi da wannan abun wallahi sai in haɗa ce kowa ya kawo naira 5,000 galan ɗaya, amma na san shi zan baku shi kyauta ba zan haɗa ba, amma in kana so in haɗa maka irin nawa sai ka zo. Amma duk wanda ya samu ganyen kargo, kuna ji na, ka samu lemon tsami ka daka su waje ɗaya ka tafasa ka tace ruwan ka zuba zuma, idan ka sha abin da ya kai lita ɗaya ka daina shan maganin ƙarfin maza har ka mutu. Na rantse da Allah an dinka maka wanki da guga kenan, ba ka daina ka wanki gwargwado, kana da wanki ne kai ka gane inda aka dosa Allah, kuma an dinka maka biyayya, wallahi biyayya haka da me kake so baban wali ruwa nake shikenan na firis ne ko ruwan sama, ruwa ma sai an tambaye ka kusan kala uku malam, kana nan kana danne ba ku yi kabbara uku min addu'a ba wallahi ka je guda kaga ganyen kargo ko, ka ji kargo ko, ka je ka tsinci ko kaɗan ne ka samu lemon tsami ka daka ka tafasa ka tace ka sa lemo ka dinga ɗan shan shi, a ce ka sha yawan shi kwantitin kaman galan ɗaya wallahi na san za ku min addu'a Allah, za ku min addu'a. To akwai su damu na fara sa irin wannan darasin na minti 5 ko 10 kafin mu fara